Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Jirgin sojan Najeriya ya kutsa Burkina Faso ba tare da izini ba. Gamayyar kasashen AES Nijar, Mali da Burkina Faso ta fitar da sanarwa mai zafi bayan wani jirgin sojan Najeriya da ya kutsa cikin kasar Burkina Faso ba tare da izini ba. Hakan ya faru ne a safiyar Litinin 8 ga watan Disamban shekara ta 2025. Jirgin ya yi saukar gaggawa a filin jirgin saman Bobo Dioulasso, kuma binciken ya nuna cewa mutane 9 da ke cikin jirgin dukkaninsu sojojin Najeriya ne. Babu kuma wata takardar shigowa ko izinin sauka daga hukumomin Burkina Faso. A cikin sanarwar da shugabannin AES suka fitar, sun bayyana cewa ba za mu yarda wani jirgin ƙetare ya sake kutsa sararin samaniyar mu ba tare da izini ba. Sun kuma umarci rundunonin tsaro da ke kula da sararin samaniya da su kakkaɓo kowanne jirgi da ya kuskura ya kutsa ba tare da izini ba. Lamarin na ƙara tayar da ƙura tsakanin Najeriya da ƙasashen AES, yayin da ake jiran martanin hukumomin Najeriya kan wannan saɓani da ke iya haifar da ƙarin dagulewa a dangantaka tsakanin ɓangarorin biyu. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.